Baba Ganduje ka yi haƙuri, abinda Unifikin yayi kwata-kwata bai kyauta ba. Azababun fi masibatihi. Wannan babi ne da yake magana akan masifa. Duk mai kallo ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imama na Angola kanta bana ya faro ta. Ba lallai abin da ya rawaito a cikin wannan babi ya muku daɗi ba. Na'ibin Lagos naga kai tagumi. To, ala gabarta malam abin ne ai to ba daɗi. Wallahi tallahi ya ci abin. Ka san mu da yake sabon shiga ne kada mu je mu ɓata rawar mu da tsalle. To ai haka za a kura a kawo masa baban su masu kallo ko ya kace? Za ka mata dai mu ji daga bakin su tukunna. To a kawo muku masu kallo wannan babun fi masibati da yake magana akan masifa. Jimin chow ha win ha yaro ka haife shi wa ni mun cin ha wajen ba ka haifa halinsa ba mubarak ni bujin wa ga wucin ha wa ha ya mubarak ni bujin wa ji ko an cin ha wa ni mun cin ha jin wa ha wa ni mun cin wucin ha wa yin ha wa mun cin wa ji ko mun cin ha wa ni mun ha kwa ni ha yaro tun kullun da Allah ka ringa wa mutum fada a cikin rayuwarsa baya ji in ban da tsabacin mutunci ka kalli matsayin da ka je ka taro muna zaune muna cikin lafiyar mu dan annabi Muhammad dan ya rasulullahi mai girma gwamnan Kano sa excellency Mr. President Allah shi ma shugaban kasa bijahi al-Mustafa afuwa muke nema a yi hakuri a duba cikin al'amuran mu yaro ne huya mini ka uguni hauci hawani shauni saboda abin da yasa ku gani ina wannan abubuwan da China nayi karatu a China sosai na zama mathematics a China irin har ma sun fara bani loyalty and the beginnarity ina koyar da kananin yara ma haka before I come to this country yaga man sun sani ina dan koyar musu da yara haka kuma suna dan yi min interview suna aike ni kasuwannin su kuma I know say Mubarak before I go shi ma ya dan tattaka shi yasa nake mai da tana wannan abin da ya shafi sirrin mu ne tsakani na da shi nake mai kata da yaran China banda fadar rashin mutunci babu abin da nake mai abin da bai kyauta ba na kirawo shi a waya na ce mishi Mubarak Unifikin wani cinwa ha wini shi ho ha wa ha yaron nan bai tsaya a ko ina ba haka ya daga lambar waya ta ya sake kira na ba yana ce mu wai murja wani hawujin ga mu ni wani yanda kuka san sa haka ya dinka mun magana menene haka yanzu ga halin da ake ciki mai girma gwamnan Kano tuba muke muna cikin tashin hankali baban yaron nan yana cikin tashin hankali ya kira waya ya kira bawan Allah nan baya bacci dan fiyayyen halitta Annabi Muhammad a dube mu a karɓi koken mu mai girma gwamnan Kano Allah shi ma president ai by the grace of God wani insha Allah in Allah ya da Mr. President insha Allah sai kai Mubarak Unifikin ko a tsene lokacin da aka yi karatu aka ta fama da yaron nan baya samu ya ce inda yake mai ciwo abi yanzu gashi nan kai Mubarak tunda baka jin magana kai ka sani za ka ji da shi zagi gwamna ka ci dauri a kan mai zan zagi gwamna a kan zagi gwamna ka ce kai shege ne ka zagi gwamna a ba shege ba ne ni da uwata Yaro ne bai san inda yake mai ciwo ba da yana da hankali sosai ba zai yi wannan abun ba so dan Allah Baba Ganduje ka yi haƙuri duk da mun samu majiya ta cewa ba kai ne ka kai wannan ƙara ba ƴaƴanka ne suka kai to dan Allah dan annabi muna roƙo Baba Ganduje ka shigo maganan nan dan Allah a ma yaran nan afuwa ba zai ƙara ba ya tuba sauran mutane a social media na da in kun san ba ku faɗa alkhairi ba ku shiru ba ku san komai a cikin wannan abun ba gaskiya abokaina sun zo ka daina fitowa gaskiya na faɗa maka to bari ka ji mahaifiyarka sanda na aurota multimiloniya ne ni amma a dalilin haihuwarka a asibiti duk kuɗi na suka ƙare. To dalilin haihuwata ni na ce ma a haife ni na ce da zaka zo kana mun wannan ba ni duk ba wannan gwamnati ikon Allah kowa ya ja da ke sai ya ci ƙasa Allah ya ƙara lafiya ya ƙara mutuncin gwamgo Allah ya ƙara darajar ka mai girma gwamna Allah ya ja zamanin ka mai girma gwamna kai kadai ne wani wanda ya zo ya Kano yake cin mutuncin manyan mu ka taka mai mulki kan samu Allah dai ƙara ma lafiya mai girma gwamna ba duk dan wahala ka sa shi a wahala mai girma gwamna Allah ya ja zamanin ka Allah ya ƙara lafiya
mai girma gwamna tuba muke neman alfarma muke abuwa muke nema mai girma gwamna a yafe mana mai girma gwamna abinda wannan yaron ya mubarak bai kyauta ba mai girma gwamna a yafe mai dan alfarmar annabi Muhammad mai girma mu duk jahilan fadan ka ne gwamna idan ba mu duk dakikan fadan ka bane Allah ya tsira Allah ya kare mutuncin ka Allah ya ja zamanin ka a yafe mai yayi hauka yayi gidadanci kuma wallahi sai mun juya mai baya amma a taimaka a yafe mai a sake shi Allah ya tsine wa TikTok mun ya hauka a yafe mai dan arzikin annabi Muhammad mai girma gwamna tuba muke mai girma gwamna Allah ya kara goggo lafiya in za mu awa 100 muna molan nan a yafe mai ba za mu gaji ba mai girma gwamna dan arzikin annabi Muhammad a yafe mai Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa ubangiji ya kawo mana karshen ta lafiya, saboda ana cewa me ake cewa magana zanar bunu in ta riga ta fita bayan da za a yi sai haƙuri. Wannan abu mu kanmu wallahi ba mu san lokacin ma da wannan bawan Allah ya je fitar da wannan bidiyon ba mu san da shi ba, ni har yanzu sai da aka zo wannan taron ma sannan na tabbatar da takamaimai me yake faruwa. Ana ta maganar an kama Unibikin, an ce ya zagi gwamnatin jihar Kano kaza ya hada da ƴaƴansa da ma duka dai ake ta magana. To ni dai na da naji abin nan na tabbatar da cewa wannan bai yi daidai ba. To amma bayan da zami dole za mu fito kwanmu da kwarkwatan mu bawa mai girma gwamnan jihar Kano da iyalansa gaba ɗaya da matansa da duk wasu danginsa hakuri akan wannan lamari, saboda mu kanmu ba mu goyi baya da abin da wannan bawan Allah yayi ba. Ai bai kyautu ba. Uba ne ko ka cire Dr. Umar Abdullahi Ganduje daga matsayinsa na gwamna ka bar shi a matsayinsa na dattijan ta kasa ka san uba ne na wasu, kuma sannan ko ba kuma za ka daraja furfura fadar annabi. To amma dai bai kyauta a fito ka zo ka yi irin wannan bidiyon ba. Mu ba ma goyon baya gaskiya ga wannan abu, don haka ba mu da karfi, ba mu da wannan bawan Allah nan mahaifinsa yana ta faɗi tashi akan lamarin nan, haka ake ta zuwa ana ta abu ɗaya amma har yanzu an kasa cimma nasara. Dan girman Allah, dan salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baba a yi haƙuri a janye kes ɗin nan. Ba mu da yanda za mu yi kes da gwamnati. Ai duk wanda ya ɗauko kes da gwamnati dama ai ya ɗauko kansa bala'i. Gwamnati ai uwar kowa ce. Duk yanda gwamnati ta ce in yau kana zaune a garin nan gwamnati ta ce ba ta buƙatar ka komai kuɗinka komai darajar ka ai dole ka bar garin nan. Gwamnati Dr. Umar Abdullahi Ganduje muna baka haƙuri da duka kafatanin ahalinka, dan girman Allah a cire wannan yaron daga bala'in nan, dan Allah a ciro shi a dawo da shi. Mun rasa sukuni saboda wannan abin da ya faru, ba mu ji daɗi ba, ba ma goyon baya muna ba da haƙuri kafatanin mu kwanmu da kwarkwatan mu mubarak ba kai daidai ba wannan ba daidai bane ba. Ko za ka yi zagi ba a ce ka fito ba ma mahimmanci. Wannan wani irin bala'i ne, yanzu ka zo ka saka iyayenka a masifa, ka sa mu a masifa mu da muke tare da kai. Wannan wani irin masifa ne. Dan Allah da duk waɗanda suke cikin kes din nan, dan girman Allah ku janye. Wallahi ba mu da hanyar da za mu fito mu ce wai gashi wani abu, mun riga mun san an yi laifi, muna ba ku haƙuri dan girman Allah ku janye kes din nan. Wannan yaro ko me za ku yi masa ba shi da wani gata, sai Allah sai annabi sai ku idan kun yafe kun janye wannan kes. Dan Allah dan annabi a janye, kuma gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah sai ku kiyaye. Kawai kana wani wagai rahun fata me ake cewa baka da cin yau bare na gobe ka zo ka fito ka fara karewa gwamnatin ka zagi. Wannan wani irin bala'i ne, kuma kana dan gari. Dan Allah baba ayi hakuri, Allah ya ja zamani baba, Allah da nufi a taimaka mana dan Allah. Assalamu alaikum jama'a, ina farin cikin sanar da ku ni Mubarak Unibikin tare da waɗanda muke tare da su. Mun fita daga cikin tafiyar Alhaji Atiku Abubakar, dan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kuma insha Allah nan ba da dadewa ba za ku ji makomar mu. Na san da dama hakan ba zai musu daɗi ba, amma ku yi haƙuri, ku yi fatan kuma Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Nagode. So assalamu alaikum. Sako tun daga sama gwamnatin Najeriya, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, kuwa Allah kuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku sa baki a sakan mana abokinmu akan laifin da ya aikata ma gwamnan jihar Kano. Bai kyauta ba, bai yi daidai ba, amma kuwa Allah kuwa annabi ku yi haƙuri. Insha Allah ai yanzu ta zama izina ga duk wani ɗan TikTok yanzu ba ninyan ya zagi wani shugaba, dan yanzu ya ga izina ga nan an kama shi, yanzu yana nan a garkame ba mai an so shi. To mun roƙe ku Allah, mun roƙe ku annabi Muhammadu, babu abin da zamu iya haɗa ku da shi, babu abin da zamu iya muku, sai dai mu haɗa ku da Allah da ma'aikin Allah kuwa annabi Muhammadu. Ku yi haƙuri, ku kyale shi. Duk da naga wasu ba sa so gwanda da aka kama shi, abin da suke cewa kenan gwanda da aka kama shi. To dai dan adam ajizi ne, baki ya yanka wuya. In Allah ya da ba zai sake ba. Duk wani ma wanda yake da ninyan ya zagi gwamna ko kansila, kai billahi lazi
ba ma kansila ba, idan ka zaɓi mai bin kansila wanda bai da mukami ka zage shi sai ya sa an kama ka. To dan Allah dan annabi gwamnatin Kano gabaki ɗaya, gwamnatin Kano da gwamnatin ƙasa ma gabaki ɗaya APC kenan, dan Allah dan annabi a yi haƙuri saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka. Sunana Mubarak Yunus Bikin, sunanta Safiya ba Janet ba. Kanwata ce, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ita mazauniyar Lagos ce, ba ta jin Hausa amma tana jin Yarbanci kuma tana jin Turanci. Yawwa, greet them. Talk now. I don't know what to say. Let's proceed. ne ke daga magana kuma sha taho akan ta zaka kwa. A'udhu billahi akan uwarka dinnan riba gwato ne ta gwana. Kuma kake so sa jila. Za ka yi faɗa. Gamar ta kasa bude jaka. To, a bawa mai washar ya bude. Saya sai an da samu jama'a. Allah ya fi karfin ji ba malamai fiye ba. Ba ne da kan bace. Menene yafi menene? Allah ya fi karfin ji. Game da matakin da Ibrahim Sha'aban Sharaɗa ya dauka na fitowa dan takarar gwamna a karkashin wata sabuwar jam'iyyar, ana ta cece ku ce wasu su ce kaza wasu su ce kaza. To amma me zan yi magana ne akan wayanda suke faɗan saɓanin alkhairi, ma'ana suke faɗan abin da ba shi bane ba, wasu su ce ai kamar ɓata lokacin shi, wasu su ce kaza. Na farko yana da kyau mu gane cewa fa mu musulmai ne, yana da kyau mu dinga wa junan mu adalci, sannan kuma mu imani mu gane cewa kuma shi fa mulki da kuke gani a hannun Allah yake. Allah shi ke bawa duk wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Karfin mutum ko kuma wata izzar shi ko kuma kudin shi ko kuma wani daukakarsa ko wani abu bai sai ya sa Allah ya bashi mulki ban Allah bai ga damar bashi ba. Wannan kenan. Sannan kuma Sha'aban Sharaɗa yana da every right shi ma yayi contesting a kowace jam'iyya kuma kowane position matukar ya bi protocol din da ake da bukata. So mu dinga wa junan mu adalci, Allah ya sa mu dace. To a bisa adalci, kamar yadda kwanakin baya muka fito muka kalubalanci wayannan mutane biyu bayan sun saka challenge kuma basu dauki kyautar da suke alkawari ba, sun bayar a lokacin. Yanzu dole ne mu fito mu jinjina musu duba da sun fito sun bayar da abubuwan da suka yi alkawari. Mu jinjina gare ku, kuma ina taya waɗanda suka samu kyautar wannan challenge din murna. Allah ya sa an samu a sa'a, kuma Allah ya karo wasu nasarorin. Abokai yana da waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba ma, ina amfani da wannan damar ina yi muku Allah ya sanya alkhairi. Sannan kuma wannan bidiyon ba yana nufin cewa na yi muku mabaya bane ba, ko wa'annan mutanen yan voice of arewa ko na mutu a ci gaba. Yawwa, assalamu alaikum jama'a, ina farin cikin sanar da ku ni Mubarak Unique Pikin tare da wa'anda muke tare da su mun fita daga cikin tafiyar Alhaji Atiku Abubakar, dan takarar shugaban kasa a karkashin jam'iyyar PDP, kuma insha Allah nan ba da dadewa ba za ku ji makomar mu. Na san da dama hakan ba zai musu daɗi ba, amma ku yi haƙuri, ku yi fatan kuma Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Na gode. Assalamu alaikum, ni abokin Mubarak Unique Pikin ne, amma bana goyon bayan bidiyon da ya yi dangane da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma iyalansa. Duba da yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje babanmu ne kuma shugabanmu ne, adali ne na gwamna kafatanin al'ummar da suke cikin jihar Kano, wanda ko da mahaifin Mubarak shi aka yi haka ba zai ji daɗi ba, wanda mai girma gwamna ko babu komai dattijo ne, hakan ya saba kuma ya yi amfani da kalamai na rashin da'a da kuma kalamai na rashin ladabi, wanda hakan ya saba al'ada ta mu Hausawa da kuma Hausa Fulani. Gaskiya duba da yadda na kalli bidiyon na rashin da'a da Mubarak ya yi, akwai rashin ladabi a ciki, kuma akwai buƙatar a ladabtar da Mubarak domin cewa ya zama izina gare shi daga kuma 'yan baya masu tunanin irin wannan rashin ladabi da rashin da'a dangane da mai girma gwamnan jihar Kano da kuma iyalansa. Duba da amma ta wata sigar, duba da yadda na ga membobi na Arewa TikTokers da kuma Kano TikTokers da kafatanin abokanansa waɗanda suka fito suka jajirce kuma ba su goyi bayan shi ba, kuma sun nuna cewa lallai abin da ya kuskure ne. Hakan ma ya jawo da cewa lallai ko da bayan ya fito za a juya masa baya har sai ya fito ya ba wa mai girma gwamnan haƙuri da iyalansa, kuma su ma suna nan sun tsara yadda za su ladabtar da shi da kuma hukunta shi dangane da wannan bidiyo da yi na rashin ladabi.
duba da yadda na ga abokanansa sun fito, kowa ya fito bai goyi bayansa ba, ya babba da haƙuri, shi yasa ni ma na fito domin na roƙi wannan gwamnati mai adalci, wannan gwamnati mai albarka, wannan gwamnati mai afuwa, wannan gwamnati mai rangwame da ta rangwanta wa wannan yaro maraya akan wannan rashin kunya da yayi da kuma wannan rashin kalami marasa daɗi da yayi akan wannan gwamnati, domin hakan ya zama izina a gare shi ga kuma 'yan baya. Da haka ne nake kira ga wannan gwamnati mai adalci da ta dubi fuskokin waɗanda suka fito abokanansa na wannan harka ta Arewa tiktokers da Kano tiktokers, da ta yi masa afuwa domin ya ladabtu ya kuma gyara irin abubuwan da ya na kuskure. Mun gode mai girma gwamnan jihar Kano, kuma muna fata wannan sako zai je bakin babanmu da kuma yayyenmu. Karfulanin cikin gari na gani mai ido fari, sai ta satan da warware, fatan za ku yi gunziri a ko'ina a kore yaushe da kwalliya koko a bushe, in kuka ganta na san ba za ku kushe, na san za ta ne ta kuke so. Fim Arewa tiktokers mu tashi, Arewa tiktokers mu farga, mu dawo mu bude idan mu idan bacci muke yi, lokaci ya zo da zamu dauke fulo daga inda muke, lokaci yayi da zamu dinga tafiya da kafafun kan mu a tsaye. Wannan bawan Allah kayi gaskiya, kuma Allah ubangiji ya biya ka da gidan aljanna, Allah ya saka maka shawaran nan da ka bayar. Na ji dadin maganar nan taka da na gani jiya. Mu me yasa ba za mu zauna Arewa tiktokers mu hada kanmu ba, celebrity tiktok mu hada kanmu, duk wani contract da za a kawo, dan yanzu a fagen social media a duniya idan akwai wa'anda ake kallo to mu ne nan yan tiktok yan Arewa, mu ake kallo fiye da kowane abubuwa da ake yi a yanzu. Me yasa mu ba za mu haɗe kanmu ba, mu haɗa ƙungiyoyi, mu haɗa kilik ɗinmu na duk wani ɗan siyasa idan za a yi tallansa, ko kuma idan ma wani abu ne ko kamfanin nika ko wani abu direct gurin mu za a zo, mu da muka kafa ƙungiyoyinmu ko kuma wani abu, ba wani ya je ya karɓo kwangila ta maƙudan kuɗi ba, mu zo mu bulayi kaman almajirai an saka mana talent a bamu 20,000 10,000, alhalin mu ne garkuwarsa, amma kuma idan ta je ta dawo ba a kallon mu da daraja. Me bi ma idan aka je wajen talent din kaya abu mai kyau, kaya abinka mai kyau, amma karshe a zo a tozarta ka, a zo a ce abinka bai yi kyau ba. Me yafi wannan tozarci? Kana celebrity an san ka, an ce abinka bai yi kyau ba. To mu farga, idan za a yi mu ma, idan za a yi a tinkare mu gaba da gaba, front to front, duk wani dan siyasa da zamu tallata mu da shi, mu karɓi contract a hannunsa akan za mu tallata shi ko wani abu, mu ma mu cire kilik din mu. Amma batun wani mawaki ya je ya karɓo wani contract da wasu makudan kuɗi da wasu abubuwa da komai, a zo a ringa jera mu ana amfani da mu ana cin wannan kuɗi, ƙarshe ma mai bi datan da za mu sa da kayan da za mu yi talent din da komai ba za a biya mu adadin wannan kuɗi ba. To don haka Arewa mu farga, yanda yan kuɗi suke yi suke samun kuɗin su ta bangaren wannan manhajar TikTok, kai ku tashi fa, ku buɗe idon ku. Zagin da ake yi mana a kafofin social media kai ya zama na a banza. Idan za ka sha giya ka sha ta dubu, idan an zage mu ya zama na a cewa an mana zagin ma mai hujja, mun san mun yi achieving din wani abu akan wannan ma zagi da aka yi mana, amma an ga zagi ga dan talauci ga wane ne, sannan wasu kuma suna zuwa suna karɓo contract, suna buga waƙan minti 2, suna sa mana challenge akan za su ba mu kaza. Ku ina tunaninku yake har mutum zai ba ku kuɗi kaza? Ku a tunaninku idan bai samu lincin alu miliyoyin wannan ba, ta yaya zai ba ku wannan tallar, ya ba ku wannan challenge ɗin ko wani abu? To wallahi tallahi mu farga tun wurwuri, mu fito mu haɗe kanmu da kanmu, kanmu da kwarkwatan mu. Idan kana da followers 10,000 ba a cire ka ba, ka fito mu haɗa zuga, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya zamana a ce duk wata talla da duk wani talan da za a sa mu za a ba akan mu fito kwanmu da kwarkwatan mu tallata ɗan siyasa da kanmu ya zo gare mu. Kishin kai halaka ne. Ɗaya daga cikin jaruman Kannywood kenan Momo, aka yi mai ɓanna a cikin kasuwar Singa ya faka, ya ce sai an biya shi. Shine wasu suke ganin cewa abun kunya ne. Ni a waje na ana ra'ayin ba abun kunya bane, kawai dan yana jarumi ya tsaya ya ce zai kwaci haƙƙinsa. Amma a naku ra'ayin shin daidai yayi ko kuma ba daidai yayi ba? Sai na ji daga gare ku. Yauwa Nazir sarkin waka, na ji abin da ka faɗa kan mu 'yan Kannywood.
dama an ce in baki ya san me zai faɗa to bai san me za a faɗa mishi ba. Wallahi tallahi billahi azimu duk ranar da muka haɗu da kai kaji na rantse da sarkin da yake busa min numfashi wallahi tallahi sai mun gaisa da kai hannu da hannu ma kuwa.